Salli ala nurul anwar. Tashi muraya dare cir muna yabo gun al-muqtar. Hasken gabas hasken yamma shi ke ganin bayan kamar gabansa Rasulallah, babu kama ta sada hasanar. Kamar gabansa Rasulallah, babu kama ta sada hasanar. Sanar da kowa ko a ina, annabi ne ɗaya kajijiyar. Jiyar da bebaye haka ne, ba ifiyayye kana ganar. Ganar da duka makafin nan, wanda ya kalle shi ya yi kadar. Kadar da alkairai kenan mai tuna da bulganar. Kadar da alkairai kenan mai san Muhammadu zai gani isa rasulu a yanzu da can ko a kiyama ba shi.